ce ku ji ni labari na zo, soyayya da ita har ta dauko hazo. Na ga mutan gari gaba ɗaya sun dandazo, har wasu na faɗa da ita kuma ɗau hazo. Ni tafiya nake da ita ko ba na gizo, zancen zuciya a yau shi ne zan bazo. Labari na ɗaya na biyu a yau zan buga, a cikin zantuka na yau zan sa tambaya, shin ya so yake abin ko ba tambaya? Mai amsa ka bani ni ne ma ne nake, na ga da so kaɗai na san daɗin duniya, sannan shi yasa na san ɗacin duniya. Duk girman ka za ya sanya maka takura, ko kuma ya sa ka koma ayin bara. Na ga sarakuna da su sun yi mubaya, haka na tashi zuciya kullum takura. Sai nisa a so wasan bana jin kira, na shiga son da ni fa na gaza yan hakura. Kullum ni tuni kamar zan iya sabura. Domin shi hira ga zabo baya jira, haka na tashi zuci ta gaza yan hakura. Domin so cikinta ya zamto min zuma, ga wani bangaren kudaci tamkar guna. Ni ko da nake kawai bana ankara, cewa santa ya zamanto min da ginshiki. Tafiya ni da ita har mun dau harama, amma na rasa ta na fada gardama. Soyayya, soyayya, labari, soyayya. Karshe ma abin da za ka ji tausayi na, soyayya da ita ya munta, sannan mun yi alkawal ba ma wasa, cewa ni da ita ai za mu yi gasa. In mun zo cikin gida za mu yi wasa, kwana tashi yanzu ni na yi rashin ta. Haka nake gani ta zamto min mata, ita kusa ta ce da ni ne an mai gida.